wasa dai ya kare, kuma kamar yadda na yi bayani akwai abubuwan da ya kamata a ce mun duba game da wannan wasan. Kafin mu duba waɗannan abubuwan gaskiya ƙungiyar Barcelona ta buga wasa mai kyau, overall performance ɗin kenan, kuma gaskiya ta cancanci a yaba mata, kuma muna taya su murna da wannan nasarar da ta samu. Wannan nasarar yana da muhimmanci musamman idan kai la'akari da cewa daga wannan wasan sai wasan El Clasico, kuma kun san irin form ɗin ko kuma irin mentality da mutum ya gama kafin a ce ya je wasan gaba yana da influence most of the time. Zaka ga yana taimakawa wajen samun nasara ko kuma wajen inganta sakamakon wasan da ke tafe. So kun ga wasa na gaba da kungiyar Real Madrid ne, su ma kungiyar Real Madrid za su fafata gobe idan Allah ya kai mu. Sai Allah ya kai mu gobe za mu ga yadda nasu sakamakon zai kasance. Kamar yadda na yi bayani ba tare da bata lokaci ba, wasan Barcelona na yau idan ka duba daga farko lokacin da aka fara wasan, gaskiya sun fara wasan da kwazo, sun yi holding position, yadda suka rike kwallon zaka ga they were dominating har zuwa lokacin da suka ci kwallon farko. Bayan wannan lokacin na Olympiacos su ma suka fito, kungiyar Barcelona suka fara sakaci. In ka duba first half performance din nan da in banda wannan cin, overall performance din gaskiya it was very very poor. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda ke ja ko kuma ke sa Barcelona ke shan wahala haka dan wasa Chesney ne. Na sha yin wannan maganar a wasannin baya. Idan ka duba yadda wasan kungiyar Barcelona yake kasancewa, suna relying ma mai tsaron raga sosai wajen gina wasan su. Kuma idan ka duba wannan wasan musamman kamar ce da maganar wasannin baya, zaka ga dan wasan yana yawan kuskure, especially ba wajen kama kwallo ba, wajen yin passing, wajen distributing passing, ko kaga yayi wrong passing ko kuma kaga ya ba 'yan wasa abokan hamayya. So gaskiya wannan yana contributing wajen kungiyar Barcelona ta sha wahala sosai, kaga suna losing position, kaga ayin dominating din su a wasa. Sai maganan wannan red card din da kungiyar Olympiacos ta samu, na san da dama za a sare zan yi magana akai definitely, musamman saboda na yi magana akan red card din kungiyar Real Madrid na shekaran jiya, wannan wasan La Liga. So definitely idan ka duba wannan babu wani cece kuce, ban ji wani da yi musu ko kuma ya ce wannan red card din bai cancanta ba ko wani abu makamancin haka, saboda idan ka duba first foul din nan yellow card ne, sannan second foul shi ma definitely yellow card ne. Kun ga wannan abun ba ma magana akai. Sannan penalty da aka duba ba, na san kowa da kowa ya tabbatar da cewa wannan penalty din ya cancanta. So babu wani abin da aka dan samu sabanin fahimta wannan wasan da dama haka. Sannan yan wasan gaba, dan wasan da nake so in magana akai shine dan wasa Marcus Rashford. Idan ka duba how important he is becoming, yadda yake adapting da wasan kungiyar Barcelona, kuma irin gudunmuwa da yake bayar, gaskiya cancanci a yaba masa. Har Hansi Flick ma da yake magana yace ai abin da suka so Rashford yayi tabbas yana yin wannan abin. Kuma idan ka duba abin da kawai nake tunanin Marcus Rashford ya kamata a ce ya inganta ko ya ƙara gyarawa shine ya rinka yin passing a lokacin da ya dace. Akwai lokutan da zaka ga ya cancanci a ce yayi passing amma zaka ga baya cika yi, ban sani ba ko kun kula da haka. Wannan fahimta na kenan. So wannan kenan. Sai kuma magana game da dan wasa Fermin Lopez, shi dama mun yi wannan maganar a baya, mun maimaita wannan wasan da ya buga da kokarin da ya da gudunmuwan da bayar ya karar tabbatar da muhimmancin sabon girma. Gaskiya dan wasan ya cancanci yabo ta musamman.